kai da lafdan ka. Wa alaikum assalam. Wando na nake nema. Wando ne nake neman sa kuma wandan nan gadarsa ne. Saboda haka in ban ga wandan nan ba to an nemi tayi hankali a garin. Allah sarki. Raban da wannan wandan zai wuya gaskiya. To, ne dai ka ga ba shige-shigen gidajen mutane nake ba ko? Ballanta na kuma a ga ina da wallahi sai ka fito min da wannan nan wallahi to ne ina la gashi saboda Allah ya saboda Allah ya nan to ba irin sa bane ni ba ko gani ba ne to sai haba yaro ina la ga wando ina zan iya dauka wando kai ba baban wannan yariyar bane ne mana to ina na ga wando kai mu ga wandan ka wannan wandan agun ba zai na gaje shi kai fa ni gahi baka ga wando ba ban gani ba baka saci wando ba sata ba da sata za mu baka baba na'am fito min da wando na ne kuma zan wanka ma mari dan Allah kai wallahi fito min da wando na wallahi ina na ga wando yaro kai tsoron Allah mana kai wallahi baka fito min da wannan nan Allah zan hada ka da wannan gandar wallahi na gani wallahi zan hada ka da wannan gandar ai wannan ma kan ka samu sallah ai an yi dar wannan kan ka cire shi kai alwala yaro wallahi sai hada ka da wannan dan Allah ne Allah ba kai hakuri wannan da hada da ya gara turo ka tafi la ta rushen gida yaro sai ka fito da sona to yanzu ina zan samu kai yaro ubanka dan Allah kai da Allah mallan yanzu da fito mu da